ƙasa sarki na, mai yau da gobe fa kai ke biyan bukatuna. Yau ma muna roƙo ya ilahu gata na, ka taimake mu mu yo baitukan farin duba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ya rabbi sarki kaliki gwanin bayi, sallallahu alaihi rasula arzikin bayi, da alihi da sahabulin yabo sun yi, da shehunan mu ba za na kyala kowa ba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ya sayyada sara usama gaishe ki, cikin yaban nan da muka yi wa abbanki. Mu yo yaban wata in babu ke fa mu manki, cikin gidan ku za mu je neman tuba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ya jama'a assalamu alaikum, fannin yabo aka samu tun da shekara ta zago ma fito fagan mu. Sha'iran nan ne mu da annabin aka san mu, yan da'ira ne har yau muna yi ba mu yi komai ba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ya sarki na mai gidan Kureshawa, yin shaida kai ne kake rabon baiwa. In ka ce ai an gama gwanin kowa, kai ka ba ɗan da'ira abun duba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. A yana ɗin Allahu mai gidan bayi, farin gani Mahamudu kai muke yayi, kai ne ka taka wuta take ta yi sanyi, irin ka ba babu shi ba za a yi ba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ya shugaba har yau ba mu yi komai ba, sako muke so mu isar bai je ga kowa ba, mu so muke kowa ya san hadar rabba, na hali nai ba zan cire guda ɗaya ba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Mahidalalu kai ne ake kira kafi, a sa kula dai bakin wuka akwai kaifi, idan kana gu tilas ake ladab sufi, ko daga murya ba a yadda ai gabanai ba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Rufin asirin bayi mu bi ka awwan nana da'ira mun bi ka maganin kunci. Ina da raunin zuciya masoyina, gani na zo ne be ka yi baitoci. Da agaji a gare mu ya mafifici, idan ka yi mun haka sai na daina jin daji. Indai da rai ga lafiya jikina, ba zai hana ni ban yo yaban mahaifi ba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ni ma da kai na fake a ya masoyina, sirrin yabo adadin a haska kirjina, a koda yaushe a jabai ta ga bakina, shine bukata ta kawai farin duba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Waye kake so ne kamar ma'aikina, waye ya ba kaifin da kai cikin rana, waye ya san kai sa'an kama suna bayan ka Al-Mustapha farin duba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Abin da kai a gare mu ba mu manta ba, yakin da kai dan mu kai shi ya baba, ka sha wuyar da ba za a yi misali ba, a gare ka mu ba za mu juya baya ba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. You are the one annabi kai na cewa mai baiwa, you are the only one ɗaha shugaban kowa, a san ka na zautu ba ni jin batun kowa, ina da kai lallai ba zan yi kuka ba. Ya shugaba mu kai muke mu baitoci yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Wallahi Allah kai kawai nake nema, rashin ganin kai sani har
wani mai girma da za ya gane ka, ya baban kasan uba ga Zainaba. Ya shugaba mu kai muke wa baitoci 'yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Shi ne mai kyautar da ba ta yankewa, shi kullum aikinsa ya yi ta miƙowa. Annabi lallai dole mi ta godewa, aiki na yi shi amshi ba gadara ba. Ya shugaba mu kai muke wa baitoci 'yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ya shugaba mai kyandiri da adalci, gare ka ne zama rera wanga baitoci. Miyo yabo gun Mustapha cikar yanci, da kyan da duba naka ba za mu yi ba. Ya shugaba mu kai muke wa baitoci 'yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Muna ta bege ba mu sa ran tsayawa ba, ƙaunar ma'aiki ita ce man kaza gaba. Yabon wannan ka wallahi mu ba za mu yi ba, 'yan da'ira ne har yau ba mu yi komai ba. Ya shugaba mu kai muke wa baitoci 'yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Kai barde in gaida Fadima babba, ni yau zan buga tambura ga 'yar babba. Mubara ne ke yin yabo ga 'yar babba, mai girma na durkusa ina tuba. Ya shugaba mu kai muke wa baitoci 'yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Kai dai ne Allah yake ta gaidawa, kai dai ne mai san kaza ya shanawa, kai ne dai mai kin kaza a konawa, ko wanzo ai arzikin ka ya ɗiba. Ya shugaba mu kai muke wa baitoci 'yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ya shugaba mu kai muke ta wakewa, da mun ce mana baitukan murerawa, gurin kaɗan Abdulla shugaban kowa, gadon abubuwa ne abin duba. Ya shugaba mu kai muke wa baitoci 'yan da'ira har yau ba mu yi komai ba. Ya Rasulu manzo kai nake wa bege, ba mu bari mu dai son ka ba mu waige. Mai Hassan Husaini son su karɓi doge, rabbu ka sa da'ira da zama abin duba. Ya shugaba